Na farko dai ina so in sanar da al'ummar masarautar Daura da duka gaba daya, musamman kwarar lokacin gama inda na sani da kuma hakincin yan muru. Mu ba mu san wani mutum wanda muka ba wakilin hakimi ba. Hakimi hike naɗa wakilinsa ba sarki ba. Sarki ba ya taɓa naɗawa wani hakimi wakili ba. Muka naɗa hakimai su kuma can tsakanin su naɗa wakilai, amma a council a sarki ba a taɓa naɗa wani wakili ba a kowace ƙasar hakimci. Saboda ba mu goyon bayan kowane ne a wannan masarauta. Sarki Abdulrahman ya ta ɗaure ɗanki wanda ya haifa a kan laifi. A wannan masarauta mun taɓa fidda, sarki ya taɓa fidda wanda ya naɗa akan talaka. Wannan harta ta talakawa ce, ta san talakawa ce, ta neman a tabbatar da haƙƙin da aka baka na tsaron talakawa ka tsare wanda za ka samu aljanna a cikinsa. Wannan da suke magana ko ma wane ne, in ma wane ne, ni ba san shi ba, kuma in na san shi tun lokacin da suka yi ga sha'anin shari'a da abokin shari'arsa tunan mu muka cire daga dagaci. Ba ma ni da ma wakilcin haƙƙi ba san shi ba. Tuni zuciyar mu tuni sarauta ta ce daga dagaci, ba dagaci ba ne. Ta haka za mu yi dagaci sabo a wurin tun kafin ma a yanke hukunci tuni mun cire daga dagaci. Ina son sanar da al'umma ƙasar yan molu babban kuskuren su ɗaya ne, ba su da wurin ƙara da kowane ne ko ɗan da na haifa ne ya cuce su zo su ga sarki su faɗi. Ina ba su shawara da duk abun da suka gani zai cuce su su zo kai tsaye masarauta majalisa ta su bin bayani su ga aiki da cikawa. Ba daidai bane su yi tallar abin da ba gaskiya bane, ba daidai ba su yi tallar abin da yake zato. Ya kamata ce zato akan wannan masarauta, su kawo kara su gaba a musu magani ba, shine za su yi magana. Ya kana ja hankalin al'ummata da su guji faɗin abin da ba haka yake ba. Wannan wani abu ne da za a biyo ta hanyar waɗansu makiya da a cuce mu. Ina so in sanar da al'ummar yan bolu sun san na san su, idan suna da ƙara na kowane ne ko ɗan da na haifa ne ke hakimin su zo wuri na su yi ƙaransa ta ga zan musu magani ko zan musu ba. Wannan shi ne saƙo na gare su. Yayatawa da faɗin abubuwa a cikin duniya wannan ba daidai ne, kamar cin mutunci ne a wurina. Ya kaɗa jawo hankalin al'ummata da sai da matsayina da cewa yau shekara ta 104 su laluba ba ta ganin laifina ba. Da haka ina ba da shawara, ba su yi laifi ba, amma shawara ta ɗaya ne su ka amfani da gaskiya. Su zo wurin mai abin, in wani cuce su ko wani zai cuce su ko wani abu suka hango za a cuce su zo wurin za su yi kara, su ga za a musu magani ko za a musu magani ba.